An yi wata haɗuwa fuska da fuska tsakanin Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamin Zen da kuma Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Bayan Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamin Zen ya kammala aikin Umara, Shugaban gwamnatin Nijar wato Firaminista Ali Muhammad Lamin Zen ya isa birnin Madina Al-Munawwara yayin da ya kai ziyara masallaci da kuma kabarin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kamar yadda kuke gani, har ma ya yi waɗansu addu'o'i a wannan ɗaki mai girma. Sannan sun ƙara wata haɗuwa fuska da fuska. An ga Firaministan riƙon ƙwarya na Nijar a gaban Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kamar yadda kuke gani. Sannan an ƙara gani sun gaisa da Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire, sai kuma Umar Sissoco Embalo, dukkansu mambobin ƙungiyar ECOWAS ne. Ana ɗaukar hotunan ne a ƙasar Saudiya lokacin da suka kama hanya mai haɗa zumuntar dole wacce za su ƙulla wani muhimmin gagarumin kasuwanci da ƙasar Saudiya kamar dai yadda kuke gani. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu da shugabanninmu, ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.